alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masoyanmu masu kallon mu da bibiyar mu a cikin wannan ƙayataccen shirin namu mai suna gidan 'yan tara gidan 'yan shagalallu. Wato insha Allah yau ba za mu samu damar kawo muku wannan shiri na gidan 'yan tara ba, gidan shagalallu episode 6, sakamakon wata 'yar matsala da muka ɗan samu, amma insha Allah za mu tafi hutun sati in Allah yarda. Nan da sati biyu za mu dawo in Allah yarda, za mu ci gaba da kawo muku ƙayataccen shiri, domin tanadin da muka yi muku a yanzu ya fi na baya ma. Za ku ga gwagwarmaya, za ku ga yadda ake gwara kan mata, yadda suke cin kai, duk abubuwa za ku gani na shagalan mata in Allah yarda. Za ku ga kuma ƙarshen su inda yake zuwa in Allah yarda, domin tanadin da muka muku ya fi na kowanne wallahi tallahi. Daga naku darakto kuma producer sarkin yakin Ali Nuhu daga kamfanin sarkin yakin production. Mun gode sosai da sosai da bibiyar mu masu kallon mu.